yau muna da suspect guda 7 ko kuma waɗanda ake tuhuma da aikata laifi su 7. Guda 6 su ne waɗanda suka kware wajen aikawa da saƙon cewa a haɗa masu kuɗi su ɓarayin daji ne, don kuma ba a haɗa ba za su zo su farma garin su kashe mutane. Kuma abin takaici shine dukkanin waɗanda aka kama wato su ainihi 'yan asalin waɗannan garuruwan. Wannan ya nuna cewa su waɗannan bandit ɗin ba su kaɗai ba ne suke waɗannan ɗabi'o'i. Akwai mutanen da suke 'yan asalin garuruwan ne, su ma suna cikin waɗanda suke wannan muguwar ɗabi'a. To amma lokacinsu ya yi, Allah ya tona asirinsu, kuma rundunar 'yan sanda ta kama su. Akwai ƙauyuka guda 5 da ke yankin ƙaramar hukumar mulki ta Anka, waɗanda daga waɗannan ƙauyukan ne su waɗannan mutanen da aka kama suka fito, kuma sun aika saƙonni kala-kala na tsoratar da waɗannan ƙauyukan cewa dole ne su haɗa kuɗi, idan ba su haɗa kuɗi ba kuma za a kai farmaki ga waɗannan ƙauyukan, za a kashe mutane kuma za a yi garkuwa da mutane. To waɗannan mutanen sun haɗa waɗannan kuɗin kuma sun ba waɗannan mutanen, kuma waɗannan mutanen sun rarraba waɗannan kuɗaɗen tsakaninsu. Saboda haka wannan abun takaici ne. Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar al'ummomi su tashi tsaye, su buɗe kunnuwansu, su buɗe idanunsu, su san ainihi suwaye miyagun mutane a cikinsu, su san ayyukan kowa daga cikinsu. Dukkan wanda ba a yarda da shi ba a kai rahoton shi a wurin rundunar 'yan sanda ko sauran jami'an tsaro domin a ɗauki mataki a kan shi. Saboda haka miliyoyin naira ne waɗannan suspect ɗin suka karɓa, kuma waɗansu lokuta suna amfani da account number, kuma waɗannan account number ɗin sun ƙirƙiro su ne domin wannan muguwar ɗabi'a, domin a dinga tura musu irin waɗannan kuɗaɗen. Wani lokaci kuma ana ba su kuɗaɗen ta hannu da hannu, amma asirinsu ya tonu yau, kuma dukkaninsu an kama su. Kuma lokacin da ake gudanar da tambayoyi sun tabbatar da aikata waɗannan laifukan da suka yi, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin a tabbatar da cewa dukkanin waɗanda adda hannu wurin irin wannan muguwar ɗabi'a an fitar da su daga cikin al'umma ta hanyar tabbatar da cewa doka ta yi aiki